Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa wannan channel namu na Finance Talk Arewa TV. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, zan yi bidiyo ne yau wanda zai nuna mana dalilan da yasa da yawan mutane especially wanda suke a yankin na ce na Afirka, wato ba a turo musu KYC ba. Akwai dalilai da dama da yasa wayan abubuwan yake faruwa sosai, kuma mutane suna ɗaukan sa kaman ba wani abu muhimmi ba. Gaskiya kuma yana da matukar muhimmanci, don wannan dalilin ne yasa da yawa mutane gaskiya ba su samu KYC ba. So da farko dai, kafin mu fara bidiyon, ku taimaka ku shiga ku danna mana subscribing a wato channel namu. Gashi nan za ku kalle shi Finance Talk Arewa. Ganan videos din da muka sassaka a ciki, ku danna mana subscribing saboda mu dinga kawo muku update akan abubuwan da yake faruwa. Ku taimaka kuma na subscribing, sannan kuma na like na videos namu na channel din. So da farko dai, dalili na farko shine abun da yake jawo mutum ba tura mai KYC ba. Idan ka shiga cikin account naka na wato Finance Talk, bari ya bude wannan ku gani. Ka tabbatar cewa ka yi verify na phone number ka tabbatar cewa phone number ka is verified. Dan in baka yi verify number wayanka ba, ya nuna cewa baka da serious akan shi abun kenan. Ya kamata a ce your phone number is verified. Your phone number is verified. Ka yi verified phone number ka. For example, na wannan account ne, gashi nan phone number is verified, Facebook is verified, email is verified. So ka tabbatar cewa ka yi verifying din wayannan abubuwa guda uku. Passport naka is verified. Wayannan abun ka tabbatar cewa all of them are verified first. Sannan na biyu shine ka shiga cikin wato mainnet naka, mainnet checklist. Ka duba cikin mainnet checklist naka, gashi nan aka kalli mainnet. Idan ka bude mainnet checklist naka, ka tabbatar cewa ka yi lockup configuration. Ka tabbatar cewa ka shiga lockup. Nan shine lockup configuration, inda zaka ɓoye wasu daga cikin file naka, kamar kashi 50 ko kashi 20 ko kashi 90 ko kashi 100 ko kashi 200. Sannan kuma ga nan duration ɗin shine na iya adadin lokacin da zaka ɓoye shi na sati 2, na 6 months, na 1 year ko kuma na 3 years. So kamar yanzu da za ku gani a wannan bidiyon na wannan account din, ya sa 50% na file na shi, sannan ya ɓoye shi na wata 6. So ka tabbatar cewa wannan lock-off configuration din ka tabbatar cewa ka yi locking nashi, saboda dole sai ka yi locking nashi sannan ma a baka daman da za ka yi migrating na file naka zuwa wallet naka. Sannan abu na uku shine ka tabbatar cewa a cikin mainnet checklist naka, ka tabbatar cewa ka gama komi, saboda dole sai kana da file browser. Ka tabbatar cewa kana da file browser a account naka, kana da wallet, ka yi creating wallet. Wannan shine first abun da za ka yi a mainnet checklist naka. Ka tabbatar cewa kana da file browser, sannan ka tabbatar cewa kana da wallet na wato file. Ka tabbatar cewa a cikin file browser ka yi creating na wallet naka. Ka tabbatar cewa ka yi creating. Sannan kuma kana da wayannan code din wanda ake hawa, wato wannan login phase din. Suna da matukar amfani. Idan ka manta su, to ka manta komi naka gaskiya. Ka tabbatar cewa wannan wallet phase naka yana nan a ajiye. Sannan abu na uku shine kai confirming wallet naka. Kun ga nan duk wanda suka sa, kun ga boot ya riga da an yi wuce wannan matsayi. Kai confirming wato wallet naka. Ka tabbatar cewa wallet naka kai confirming nashi before kai proceeding na mainnet. Inda za ka yi confirming din kuma shine za ka dauko wallet naka ne, sai ka dauko shi, ka saka shi a nan gun, sai kai clicking na, za ka dauko shi sai ka zuba wancan face naka na wallet naka, sannan sai kai clicking confirming, shine wallet din zai zama yayi confirm kenan. Sannan abu na gaba, kamar yadda za ku kalla, shine lockup configuration. Lockup configuration shine wanda na nuna muku daga baya, shine wanda zaka je ka kulle wasu daga cikin file naka, ko kashi 50 ko kashi 90 ko kashi 100, sannan kuma dan sati 2 ko wata 6 ko kuma shekara 1. Ka tabbatar kai locking. Ka tabbatar, mutane da yawa ba sa yin wannan. Ka tabbatar cewa kai wannan. Sannan abu na gaba shine za a turo ma KYC. Idan ka tabbatar kai wannan, to ka kira KYC ka za su tura ma shi. Kamar za ku kalla a cikin wannan account ne, ba su turo KYC ba tukuna shi ma wannan account ne. Sannan kuma mutane da yawa ina ji suna magana akan cewa ai ba a turawa mutum yana da file da yawa. No, ba haka bane gaskiya. Suna abu ne na computer ne take generating mutanen da take so.
abu ne na kwamfuta, wanda kwamfuta ne take generating na iya adadin waɗanda za su dinga yin wato shi wannan KYC a daily tana iya tura mutum 15,000, 30,000, 50,000 daga kalalin yanayin validator da yake wannan yanki na region naka, daga kalan mutanen da za a dinga turawa KYC kullum. Sannan kuma abun da ke da amfani a Fi Network, wato wanda suka creating na team sun yi matukar basira na kawo wato yanda mutum zai dinga zama validator. Idan kama aka ma KYC kauce, zaka iya zama validator sannan kai validating wani. Kun ga wato idan kullum mutum 10 za su zama validator, za su iya ba mutum 20 validating, mutum 20 za su iya ma wasu validating, su ma sannan za su iya zama validator su ma wasu validating. So kun ga wannan abu ne wanda na ci gaba a hakan wato wannan shi KYC din. So wanda ba su samu suka KYC ba, su kwantar da hankalinsu, wannan abu da na faɗa musu, wannan abu da na faɗa, ka tabbatar cewa kowanne a ciki ka bi one by one, ka tabbatar cewa baka da matsala da shi. Ka yi verifying phone number ka, ka yi verifying email naka, sannan kuma ka yi local configuration, ka yi confirming wallet naka. In kai wa'annan insha Allah ka saurara, za a tura ma KYC nan da ba da jimawa ba. Sannan shawara ga wa'anda suke zuwa suke sai da Fi nasu, gaskiya wannan ba shawara bane. Wannan abu ka daina siyarwa, ku daina siyarwa. Za ku zo ku zana sani daga baya, bayan da za a yi ka yi shekara 3 kana tara FI, ka je kana sai da shi akan kuɗi wanda bai da wani farashi. Kamar ɗazu a wannan group din na kalli ana maganin cewa wani ya sai da Fi nashi akan naira 300 da wani abu. So gaskiya wannan ba daidai bane. A daina siyarwa, a daina siyarwa, a daina siyarwa. Kowa ya jira, insha Allah za a tura mai KYC. Kada ku manta ku mana subscribing na wannan channel namu na YouTube ne, kamar yadda kuke kallo Fi Network Arewa. Za mu dinga muku updating akan abubuwa wanda suke tafiya akan Fi Network da sauran wasu abubuwa na cryptocurrency da sauransu duka, insha Allah a wannan channel din. Ku mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki Fi Network. Sannan kuma Fi Network ba wai abu bane da zaka dogara da shi, dama kowa na da sana'in shi. Wannan abu muna yi ne na riban saboda kullum kana hawa Facebook, Twitter, Instagram, kana karar da datan ka. So wannan Fi Network din muna masa hasashe mai kyau. Dukan mu kowa na da sana'in shi. Muna yin wannan abun ne kawai dan saboda future, amma ba wai mun dogara da shi ba. In babu shi ba za mu rayu ba. A'a, ko babu shi ko da shi za mu rayu. Allah ne yake rayarwa. Allah ya taimake mu, Allah ya biya mana bukatun mu. Ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku mana like na page namu saboda in mun daura sabbin videos. Sai an jima.